sha Allah. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Zauna nan, kai ma ka zauna nan, wato ainihin ku kula ba a zuwa ana zamanin kan duma. Lafiya lau alhamdulillah. Alhamdulillah. Malamai magada annabawa. Madallah. Masha Allah alhamdulillah. Malam me ke tafi da ku? Wato malam wani takaitaccen tambaya nake da ita. Na'am. Wani ne yake bi na bashi. Na'am. To ya biya addabe ni. Na'am. Kullum sai ya zo ya ce in bashi kuɗin shi. Ni kuma gashi bani da kuɗi. Subhanallah, subhanallah, To subhanallah. kuma mun haɗu da shi yanzu. Kawai ya rike ni. Subhanallah, subhanallah. Dan Allah me hukuncin wannan mutumi malam? Wato malam, duk mutumin da yake bin ka bashi ya zo ya takura maka baka da abin biya abu ɗaya za ka mai. Wato ainihin ka ci babbar bura uban shi da abin da za a yi. Wato yanzu dai me kuka riko gare ni? Malam ga wannan. Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ku tafi. Kuje.